dukiyar duk ba za su kare shi daga shiga wuta ba. To yau ne za ka ce a ga mutum ya yi nemo kuɗi na barna, kuɗi na ƙarya, kuɗi na yaudara, amma sai a ce masa ya tabbata hadisi man bana lillahi masjida, duk wanda ya gina wa Allah masallaci bana Allahu lahu baitan fil jannati, Allah ma zai gina masa gida aljanna. Shikenan sai da ki dukiyar sai a je a gina masallaci da ita. To kaji da tsagoran dukiyar da abin da ka aikata da wannan dukiyar duk ba za ta hana ka shiga wuta ba. ma gana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran gasa ana ce mata filin wa'id. ita wannan sadin in ta zo tana nuna tabbas sai ka shiga wuta. na lalina ya kulu da amwala da ta ma gulman inda ma ya kulu da fi budurihim wasa ta kara dawa wasa yaslauna a nan ma sayasla naran za ta lami tabbas sai ya koru da wannan wutan ma'abociyar ruruwa. ba shi kadai ba wabra'atu hadda matarsa hammalatul hatab mai daukar itacen wuta. ita ba ta da aiki sai hada wuri. duk inda ta ga ana rikici madadin ta samar da sauki sai dai ta ƙara ruwan wutar rikici. Allah ya ce fi jidiya a cikin wuyanta akwai habalu tukakken igiya bin masanin na kaba na wuta ba dai da wannan kyakkyawan wuyan da wannan magogaran take shirya maganar ta faɗa ba. to akwai igiyar da za a sa mata kaba ta wuta. dama Allah ya baka labarin da yan wuta ma ɗaure su ake. Uzuhu thumma jahima thumma fi silsilatin inna a'tadna salasila wa aghlalan. dama ya gaya maka fi amadin ana ɗaure su. to tana da shi musamman Allah ya mata sarka na wuta ba don kuma saboda haɗa wajen da take. din da ta ga mutane suna tare ta sa rikici. suratul ikhlas. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama da jin kai mun shigo suratul ikhlas. ita ce sura ta 112 tana kuma dauke da ayoyi 4 da sunan Allah mai rahama da jin kai kulka ce huwa Allah shine Allah ahadul makadaici shi kadai. shine Allah makadaici. kaga huwa da nuna shi ne shine mubtada din. a larabci jama'a idan ka zo za ka yi jumla inda idan nace Abdul Bari ba na ce Abdul Bari ba babansa ya tafi kasuwa. Abdul Bari babansa da kuma in ce Abdul Bari baba ya tafi kasuwa me bambancin su a Hausa? Abdul Bari babansa ya tafi kasuwa kaga yana magana akan babansa. to amma dalilin na ce Abdul Bari dole sai da na sa dalilin da zai dawo kan Abdul Bari. Abdul Bari baban sa ya tafi kasuwa. in kuma na ce Abdul Bari ba ya tafi kasuwa fa kaga yana magana kai tsaye da Abdul Bari ko to sai Allah ya ce kun ka ga musu huwa Allahu ahad. Allahu huwa shine mubtada na farko, Allahu mubtada na biyu, ahad khabar mubtada.